sannan kuma ga wanda yake neman ibidali sihiri ko yake neman dafa'i, to ga yanda zai da wannan turare. Duk wanda yake neman harka ta ibidali sihiru yayi asiri ya ki karewa, yayi asiri ya ki karewa, to ga yanda ake kiran Maimunatu akan warware dukkanin wani sihiri. Da farko za ka samu allo ka rubuta kursiyu 313 a allo, sai ka rubuta falaki 313, sai ka rubuta nasi 313, sai ka samu takarda sai ka rubuta kursiyu kafa ɗaya, falaki kafa ɗaya, nasi kafa ɗaya. Idan ka rubuta wannan guda ukun a jikin takarda, to sai ka zo sai ka wanke wannan rubutu sai ka sha. Idan ka sha wannan rubutu sai ka ɗauko wannan laya sai ka yi wa kanka da wannan laya hayaƙin bukuru Maimunatu. Idan ka yi wannan hayaƙi sai ka ɗauko wannan laya sai ka ajiye a ƙarƙashin fulanka a lokacin da za ka kwanta. To insha Allahu a rana na ɗaya in bata zo ba kai na biyu, in bata zo ba kai na uku, ko wani gida ne aka ce akwai aljanu a ciki sun takura sun hana mai gidan zama, an kasa zama, kar ka je ka cikin gidan, ka zo ka a gidanka kai wannan aiki. To insha Allahu a cikin kwana ɗaya ko biyu ko uku za ta bayyana maka a cikin bacci, kuma za ta ɗauki magani ta baka. Wannan hakikatan haka yake yan uwa, a samu a jarraba. Za ta ɗauki wani magani ko kullum magani ko wani mai ko ta baka wani ruwa, kuma da ka sha shikenan abu ya warware. Idan kuma kulli aka je aka binne a wani guri, zaka ga ta zo ta tare da ita, zaka ga kun tafi kama a mafarki, kun je ko wani guri an tone an wargaje abu an binne an warware duk abin da za a warware, to kana farkawa kuma wallahi wannan abu ya riga ya warware. Wannan haka yake hakikatan, wannan din haka yake, mujarrabin an jarraba.